SK Production. A zuciya da ke alkawar rike in abani ke zaka wasake zan zama da ke karka yau take batun ki haka ne la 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 le ni ke zan yi walale da ni da kai mutuka raba ba zan ki faɗi ba a bani ke duniya san ba zan wahala idan da ke kisa ne rai ba zan yi fushi zama da ke zana yau ba batun murabe ba san ki ne a raba mu ni ba zan jure ba idan da kai duniya ba zan sha wahala ba zama da kai zanayi ba zan so mu rabe ba idan da rai auren kai ba za na ki ba a bani kai shine cikon muradin raina ina ki ne karki damu na aminta da kauna zancen ki ne yasa yau na canza shiri na sai da ke zan rayu zo guda mani kauna taho taho kirge ni karki bar ni da kaina idan da so taho gare ni maso kusa zauna zance na so za mu yi da kai gane nufin na aure na so za mu yi da kai gane shirin na a duniya kai ka zamta zaɓin raina masoyiya ke ce zaɓina masoyina kai dai na fi kauna in babu ke ya zan yi da raina